Har yanzu ba a cimma yarjejeniya tsakanin Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan akan ɗaukan ɗan wasa Carlos De Ketelaere ba. A satin da ya gabata ne aka hango Sporting Director ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan, Paolo Maldini, ya sauka a ƙasar Belgium domin tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium zuwa AC Milan ɗin. Sai dai da dukkan alamu ba a cimma yarjejeniya da Milan ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Club Brugge akan ɗaukan matashin ɗan wasan ba Ketelaere zuwa AC Milan ɗin. An zaɓi ɗan wasa Sadio Mane a matsayin gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka. Ɗan wasan da ya sauya sheka daga ƙungiyar ta Liverpool zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Munich a matsayin gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka, inda ya doke takwarorinsa guda biyu, ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Riyad Mahrez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An zaɓi ɗan wasan a matsayin gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa hazaƙa a nahiyar Afirka. Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes akan ɗaukan ɗan wasa Matthias Tel daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda aka cimma yarjejeniya akan kuɗi Euro miliyan 9 kan ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Munich ɗin. Matthias Tel ɗan asalin ƙasar Faransa ne, ya amince ya koma Munich. An tambayi mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗan wasa Harry Kane, inda Nagelsmann ya bayyana ɗan wasan gwarzon ɗan wasa ne wanda yake fafata wasa wacce kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa idan ta same shi ba za ta yi rashi ba. Sai dai ya bayyana farashin wannan ɗan wasa shine ya yi tsada. Antonio Conte ya yi martani akan maganar da Nagelsmann ya yi, inda ya bayyana bai san me isa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin Nagelsmann ne ke son yin magana akan ɗan wasannin da ba nashi ba, inda ya bayyana shi a kankin kansa ba zai yi irin wannan makamanci ba. An tambayi mai horarwa akan Harry Kane, inda ya ce ɗan wasan yana fatan zamansa a West Ham ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt akan ɗaukan ɗan wasa Philipp Kostic daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan da yake goya wa Eintracht Frankfurt riga mai namba 10, wanda ya taimaka wa Frankfurt ɗin kaiwa matakin ƙarshe har ta lashe gasar Europa. West Ham na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. West Ham ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo akan ɗaukan ɗan wasa Gianluca Scamacca ɗan asalin ƙasar Italiya. Ɗan wasan na gaba mai buga gurbin namba 9 za a biya kuɗinsa Euro miliyan 36, inda West Ham ɗin ta amince ta biya Euro miliyan 80 ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan zai rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin a zuwa shekarar 2026. An cimma yarjejeniya tsakanin Sassuolo da West Ham ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim da ke ƙasar Germany ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Schalke 04 Ozan Kabak. Ɗan wasan dai ya kasance a mataki na aro ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, daga nan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich City. Ozan Kabak ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Hoffenheim. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya Zinchenko daga Manchester City, inda aka hango ɗan wasan ya fara ɗaukan horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal da ke can Florida. Ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan aka gan shi ya fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Chelsea a daren jiya, inda Arsenal ɗin ta samu nasara akan Chelsea da ci 4-0. Ɗan wasan dai ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan bayan mai horarwar ya so ɗau. Har yanzu dai ba a san makomar ɗan wasa Jules Kounde ba, inda wasu rahotanni a jiya ke nuni da ɗan wasan ya fi karkata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kaso 99 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A ranar Larabar da ta gabata ne ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya ta baka da wannan ɗan wasa, inda ya rage ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Chelsea. Sai dai a jiya Juma'a ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sevilla akan ɗaukan wannan ɗan wasa, inda Fabrizio Romano ya tabbatar da Barcelona ka iya ɗaukan wannan ɗan wasa a ƙarshe.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille har yanzu ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasa Nuno Tavares daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana ganin ɗan wasan dole ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan da Arsenal ɗin ta ɗauki ɗan wasa Zinchenko wanda suke buga gurbi ɗaya na gurbin namba 3 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal. Ita ma ta kawo tayinta na ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ɗan wasan dai zai kammala barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan dai kafin a rufe transfer ta wannan shekara. Ɗan wasa Neymar Jr. ya bayyana babu wanda ya tuntuɓe shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan yunƙurin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Neymar dai ya ce yana jin daɗin kasancewa fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda yake fatan ya ƙare kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Kwanakin baya dai aka ringa alakanta ɗan wasan da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan zuwa Chelsea. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ya bayyana ɗan wasa Anthony ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wannan ƙarƙashin kakar da muke ciki ba, inda ya bayyana ɗan wasan ya amince ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, inda ɗan wasan dai ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata wajen ƙarƙarewa a mataki mai kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai an alakanta shi da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kwanakin baya zuwa Manchester United da Tottenham. Ɗan wasa Jesse Lingard ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest bayan ƙarewa kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nottingham Forest har zuwa ƙarshen wannan kaka da muke ciki, inda ɗan wasan zai ɗaga riga mai namba 11 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na dab da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Nodi Mukela, inda aka ci akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa. Ɗan wasan zai zo a yi masa gwajin lafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pumex da ke ƙasar Mexico ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya Dani Alves. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sati biyu da ya gabata, ya rattaba kwantiragin shekara ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2023. Ɗan wasan mai shekara 39 wanda ya kasance ɗan wasan da ya fi kowa lashe kofi a tarihin ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan bayan barinsa da Barcelona na wata 6. Olympique Lyon ta tabbatar da ta ɗauki ɗan wasa Tagliafico daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, inda Olympique Lyon ɗin ta biya kuɗi euro miliyan 13 akan ɗaukar ɗan wasan na baya mai shekara 31. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tuntuɓi ɗan wasa Aaron Ramsey akan yiwuwar kashe kwantiraginsa, wato terminating ɗin kwantiraginsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai a shakar da ta gabata ya sauya sheka zuwa Rangers a watan Janairu a mataki na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. Juventus dai ta ɗauki Aaron Ramsey daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matakin kyauta, wato free agent, inda Massimiliano Allegri yake ganin ɗan wasan ba shi da gudunmawar da zai ci gaba da bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun zauna da wannan ɗan wasa akan yiwuwar kashe kwantiragi. AC Milan na tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan ta Tanganga na baya. AC Milan dai ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham akan yiwuwar ɗaukan ɗan wasan, sai dai Milan ɗin na son ɗaukan ɗan wasan ne a mataki na aro, inda Tottenham take son ta sai da ɗan wasan ne a mataki na dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan da take buƙatar sa. A kowane lokaci RB Leipzig ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim, David Rom. David Rom ɗan asalin ƙasar Germany ne mai buga gurbin namba 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan ɗaukan ɗan wasan na baya. Atletico Madrid ta shirya tsab wajen sabunta kwantiragin mai tsaron ragar ta Jan Oblak. Oblak ya amince sabunta kwantiraginsa har tsawon shekara 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Gwarzon mai tsaron ragar da ya lashe a kakar da ta gabata a gasar La Liga zai ƙara kwantiragi na zuwa shekarar 2025 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan baya na
Tottenham Regulion. Barcelona na yunkurin ɗaukan ɗan wasan idan ta gaza ɗaukan ɗan wasa Marcos Alonso daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana ganin ɗan wasa Julius Timber ya kawo ƙarshen zawarcin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama da suke masa a nahiyar Turai, inda ɗan wasan ya amince ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax. Ɗan wasan dai ya samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗaukan ɗan wasan, sai dai ɗan wasan da ya ƙarshe ya amince da Ajax domin ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Kowane lokaci daga yanzu Ajax ka iya tabbatar da sabunta kwantaragin ɗan wasan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, Jason Dinaya, inda Torino take son maye gurbin ɗan wasa Vrema da ya canza ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ɗan wasa Dinaya. An cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Torino akan komawa ɗan wasan, inda ɗan wasan zai rattaba kwantaragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a zuwa shekarar 2026. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium ya amma babban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa ya tabbatar da ɗan wasa Renato Sanchez zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wannan wata da muke ciki, inda ya tabbatar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu su ne kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Tun a kwanakin baya ɗan wasan ya cimma yarjejeniya ta baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, sai dai Paris Saint-Germain ta shigo zawarcin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille.